Ɗanzi, kana ji na? Kaga kai mutumi na ne. Haka ne. Kuma abokina ne kai ina ganin girman ka sosai. Haka ne. To lokaci ya yi. Waƙar da na gaya maka zan rera wa wannan budurwar nawa. To na je na rera shi. Waƙa ta yi daɗi ta fita fes. Allah. A shekara wala? Sosai. Shi ne kana ma budurwa ka waka? Sosai ƙwarai da naka daji ne. Yawwa. Kana ji daji sosai. To yanzu abin da yake faruwa. Kaga har na zo. Ka san yanzu an ci gaba ba yadda za a yi a baka waka a plate. Haka ne. To wai an ce in je in kawo flash a tura min saboda shi ma yana so zai cire wakar a kwamfutarsa. Shi ne na zo ka ara min aran memory ɗin ka ɗin nan in je a tura min wakar. Hey! Memory card ne. Rayuwa na kenan. Na sani. Rayuwa na kenan. Ai ado za ka bani ba zai wuce sati ɗaya ba ko kwana 3 kafin ni ma na siya. Sati ɗaya? Za ka kawo? Zan kawo. To ba masala ba. Kai da wala ne. Zan zo kunna ma wakar. Rana ne. In yarinya nan ta ji waƙar nan. Ita za ta biya sadaki a kawo gidanmu ba ni zan biya. Wai! Shi ne ka kashe ta da wakacin nan. Wani sa'in in daɗi ya min yawa. Sai in susuce. Ba ƙaramin ƙaunata take. Kuma in ta ji waƙar nan na gaya ma. Ita za ta rinka zuwa hira. Babansu. Shi zai zo ya samu babanmu. Wai! Kana ji daɗi kenan. Zan yi aure in barka yanzu in shiga ka fito min da shi. Ni a tura min waƙar faka-faka koko. Shiga kaka damu.